gwamnatin kasar Benin na haramtawa jamhuriyar ta Nijar sayar da danyen man fetur dinta a kasuwar duniya daga rumbun ajiyarta da ke tashar ruwan Kotono ya soma haifar da muhawara a yayin da wasu 'yan Nijar din ke nuna bacin ransu da wannan matakin na Benin. Wasu na ganin dacewar wannan matakin. Wakilinmu a Yamai Gazali Abdu Tasawa ya duba mana wannan batu ga kuma rahoton da ya aiko mana. Rahotanni daga kasar ta Benin dai na cewa shugaban kasar ta Benin Patrice Talon da kansa ne ya ɗauki matakin haramta lodin mai ga duk wani jirgin dakon mai da ya zo ɗaukar ɗanyen mai wanda Nijar ta sayar a kasuwar duniya daga rumbun ajiyar ɗanyen man nata da ta gina a tashar ruwan sai mai ta gaɓar ruwan Kotonu. Shugaba Talon ya gitawa mahukuntan Nijar sharaɗin buɗe iyakar ƙasarsu da Benin kafin ya amince da jiragen ruwan dakon man da za su zuwa domin lodin man da Nijar ɗin ta soma sayarwa a kasuwar duniya. Kilomita sama da 2,000 ne dai na bututun mai China ta gina wa Nijar daga yankin Agadam inda ake haƙar man hayar zuwa tashar ruwan Kotonu domin baiwa Nijar damar sayar da man nata kai tsaye a kasuwar duniya. Shirin da kuma hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar ke dogaro da shi wajen samar da kuɗaɗen shiga na tafiyar da ayyukan gina ƙasa, wanda amma a yau ya shiga cikin wani hali na rijiya ta bada guga ya kiya. Kuma Malam Muhammad Bashar, wani dan fafutuka da ke goyon bayan hukumar mulkin sojan Nijar, na ganin matakin Benin din ya sabawa ka'ida. Shugabannin Benin din ba su yi adalci ba kuma ba su mutunta kansu ba. Abin suna so su kwatanta masu rawa abokan kawancen su ne bisa kan matsalar da suke da kasar Nijar don su samu wata karbuwa gare su, ko ya kasance suna so su yi wata barazana don su samu ƙari bisa kan abin da suke zaton su samu bisa kan wannan aiki na pipeline. Sai dai Malam Musa Mumuni, wani mai adawa da mulkin soja a Nijar, cewa matakin da ƙasar ta Benin ta ɗauka yayi daidai. Ba a mulki da zuciya da rashin waye. A za ku cewa ku kuna son ku yi umarni da ƙasar Benin don ku ƙetarar da mai ya kai inda zai biya muku muradi, ku ce wai ba ku buɗe musu iyaka. To yanzu ai ga nan dole ne a buɗe iyaka da Benin, ko kuma waɗannan sojoji namu burin da ya kawo su burin nan ba zai cika ba, ko kuma ba sun ce suna da ƙarfin bindiga ba. Bismillah su ɗauki bindigogin su su tilasta ma Benin, su yaƙi Benin su ce dole sai babar mai ya wuce. Abin da ƙasar Benin ta yi ya yi daidai, kuma shugaban ƙasar Benin da hukumomin Benin sun ƙara tabbatar da ma duniya da su suna da wayo, sun san kaka ake tafiyar da mulki, sun san abin da suke yi. Amma Malam Abubakar Kado, wani masanin ilimin tattalin arziki da ke sharhi kan harkokin yau da kullum, na ganin akwai buƙatar ƙasashen guda biyu na Nijar da Benin su bi hanyar sulhu wajen warware wannan matsala ta su. Shi tafiya da tattalin arzikin ƙasa bai kamata ba ana son rai ciki. Tsakaninmu da Benin akwai wata komishin wadda aka ce ma Benin Nijar, ya kamata a tara a zamna a tattauna a ga menene matsala. A yi sulhu kowa ya dan sassato sai a samu abin shi ta yi. Tunda harkar ta shahi tattalin arzikin ƙasa, ta shahi talakawa ba harkar siyasa ba ce. Ni ga gani na mu zamna tare da su mu yi nazari mu buɗe boda wannan ta ƙasa a samu ana sulhu yahi da a ce su ja mu ja. Tuni dai dama hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka jinginar da ɗanyen mai da Nijar ɗin za ta haƙo a tsawon shekara ɗaya ta farko ga ƙasar China tare da karɓar bashin kuɗi miliyan 400 na dalar Amurka. Sai dai kuma sabuwar ƙungiyar tawayen Nijar ta FAL ta baiwa ƙasar ta China wa'adin mako ɗaya na ta soke yarjejeniyar bashin kuɗin da ta baiwa hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar, ko kuma ta so ƙaddamar da hare-hare kan kamfanin haƙar man na Agadam da sauran kadarorinsa. Gazali